magana zanga-zanga mu ahlus sunna babu zanga-zanga tare da mu ahlus sunna ban ce ku hana kowa ba, amma dai duk wanda a ahlus sunna to babu zanga-zanga. Ku kuma shugabanni ku sani abinda ya kada ɗaya cikin wuta ya huta zai. Ku tausaya ma talakawa, wannan tallafi da ku aka cire na man fetur, wannan fa bala'in duk da ya shigo wallahi a kan shi ya fara shigowa. Saboda haka kai shugaba Tinubu in dai ka bi hanyar wannan tallafin yadda zai kai ga talakawa, ko kuma ka mai da shugabanni su ba talakawa haƙƙinsu zai baka masu, su kuma talakawa su bi maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ba su haƙƙin alhamdulillah, in ba a ba su ba to ba a ce su yi ma shugaba bore ba, ba a ce su yi mai zanga-zanga ba, furuji babu cikin musulunci. Yan uwa game da abubuwan da Najeriya